Iyayena sun sha wahala baban Maimuna. Babana har fasa dutse yayi domin ya ga na samu ilimi. Burina yanzu ne ma su huta. Ba ni da kwanciyar hankali. Kullum ko bacci ba na iya yi sai tunanin halin da talakawa suke ciki. Ko yaushe talaka zai ji daɗi a ƙasar nan? Abubuwa sun ƙara tsada. Farawa da ambatan sunan Allah maɗaukaki, gaisuwa ga babban bawa na Allah, fiyayye maɗaukakin daraja, Annabi Muhammad Rasulullah. Na san kana cikin damuwa. Yaushe hankalina zai kwanta in samu nutsuwa bayan ban gama sauki haƙƙin da Allah ya ɗora mun akan ki ba. So tare idan na kalle ki sai in yi wa Allah godiya da ya bani mata irin ki. Amma wani ɗan saurayi. Soyayya ta gaske ai ba ta tsufa a cikin zuciya. Dawud. Gagarumi, mashahuri, shahararre, karɓaɓɓe. Sai dai akwai wani hanzari ba gudu ba. Kada ai gaggawa. To yanzu me abin yi? Babu zancen alƙawari. To baba. Dawud. Ƙasaitaccen kamfanin tsare-tsaren shirye-shirye daban-daban, Karmata ko Studio suke faranta kallon kowa da wannan sabon shiri. Dawud. Saura kwana 3 ki gaya min sakamakon abin da tambaye ki fidda miji. Zuciyata ta gamsu da wani. Tun daga lokacin bata ƙara kallon kowa ba. Kar ki bani kunya. So ba shi da lissafi ba. Na tsufa kwana nawa ya rage mu. Ni kai na gani kuma kai nake so. Me yasa ke ɓoye mu? Kunyar ki nake ji Maimuna. Me zaki da tsoho? Tun ina karama nake san shi. Allah sarki baban Maimuna. Dalin zaki riƙa ce ni. Baki da kunya. Wata ta tsera wata a fannin kyauta, a fannin kunya, a fannin tsoron Allah, a fannin fifita ga yi wa Annabi Muhammad salati, a fannin nufin alhairi, a fannin mutunci da mutuntawa. Ke bari ma kici, mijina ka cokan ɗin shi. Yanzu na danka shi a hannunki. Dan Allah kada ki bar ni na kauce hanya. Dawud. Ina waliyin amarya. Ni ne. Ina kuma waliyin ango. Gani. Dawud. Amarya kin sha kanshi. Allah sani ba za ki da na sanin aure na. Har iya ƙarshen rayuwata. Alhamdulillah. Ke fa ta ce kafin ki zama kishiyata. Ikon Allah me ya faru kuma? Dawud. Allah ya gaskiya. Na baka izini. Amma ba za ki manta da ni ba? Aziza ce fa ta zaba min kai. Kukan me kike yi bayan zaki samu ɗa daga sama Maimuna? Ba na son da ƙawata nake so. Labarin shiri Sunusu Oscar Popoto, tsaro labari na wannan tsararren shirin Ɗayyab Jibril MD. Ni da ita saɓani bai taɓa shiga tsakaninmu ba. Allah ya fi mana. Ɗaukar nauyin shiri sabo Yusuf Musa Karmatako. Dawud. Wanda ya shiryo shirin Abdulaziz Dan Dawud. Ba da umarni na babban shirin Sunusu Oscar Popoto. Dawud yana nan fitowa.